Kamar yadda kuke gani wannan naira 130 ne kuma zan yi amfani da ita in ciyar da mutum ɗaiɗaiɗai har mutum 500. Ku taho mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go. Kai tsaye na je kasuwa na auno wake, sannan na auno waken suya, na auno manja. Ina zuwa gida na dafa kwai, na ɗauka miya ina wanke. Da mun ƙware na ɓarza wake sai markaɗe. Let's go. Ina dawowa na hujjuyo su a cikin tukunya, zan haɗe su a guri ɗaya. To duk wanda bai iya alala ya tsaya kalli bidiyon nan da kyau, ibo process din zai iya alala mai lafiya ma kuwa. Kamar yadda kuke gani dai wannan abun ko naira 5 ita a ciki. Wayannan mutanen na sama su ne suka bada kuɗin da aka yi komai da komai. Daga cikinsu akwai Malam Yakubu Musa daga Facebook wanda suka turo naira 350. Ko gaban sa seasoning da yawa ba, to ba a san sakawa da yawa saboda kwanciya yake yi, sai dai su anga da sauransu. To fa kulli na fa yayi ready nan take, muka fara kokkulla ga kwanmu na muna saka daidai wani bibiyu. Na fara sassakawa a cikin tukunya, sai na zo haɗa tukunya, babbar tukunya gashi nan kamar da kuke gani, ga wanda za a zuba a ciki nan na bata wuta. Da yake abin ya kai mu dare, gashi nan muna fitowa muka fara ba al'umma kankace me wannan mutane suka cika. To mun rabu bangare biyu, muna raba ga nan bangaren su ma wallahi kankace me wannan mutane kaman kudaje suka zo suka ringa taruwa a wajen. Gashi nan kamar sai suka ce ku bulayi, mu ma sai muka ce to ku bulayi mana. To kafin mu fito daga layi sai muka fara raba mutane, gashi nan kamar da kuke gani. Wallahi da ka miƙo zaka bayar sama da mutum 10 ne suke miƙo hannun jin da ba ku tsaya bayan tafi ga yadda suke biyo ni fa. Tana zaka san suna matukar buƙatar abinci. Wallahi sun ki ma su nutsu, balantana mu mu samu ba su. Haka dai muka dan yan dabaru, muke dan babba su a hankali a hankali. To bayan mun gama da wannan gurin muka tafi wata makaranta a Kabu ga Darul Huda, muka yi magana da malamai sai suka ce bari su nuna mana ajujuwan su. Nan wasu ne daga cikin ajujuwan su. Bayan mun gama gani sai muka ba su, muka ce a raba musu. Ku gaya min nan gaba mutane ne kuke so a ciyar.